Ya Rasulallahi kai ne mai gidana shugabana, banda kowa banda komai ɗaha kai ne tanadina. Ya Rasulallahi kai ne mai gidana shugabana, banda kowa banda komai ɗaha kai ne tanadina. Ya Rasulallahi kai ne mai gidana shugabana, banda kowa banda komai ɗaha kai ne tanadina. Ya Rasulallahi kai ne shugabana mai gidana, banda kowa banda komai ɗaha kai ne tanadina. Na kira sarkin sarauta wanda ya kago halitta, Rabbana ƙaran fahimta in waƙe ɗahe gudina. Rabbana ƙaharo salati gunguni nurul hayati, alihi har sahabati sun bi ɗahe shugabana. Ɗaha kai ne tanadina. Shek Tijani ya imami jiyali mai kyan kalami, kaulahi ga wusul anami shehu ɗahir mai gidana. Sallama ta gunka gwarzo shek surun bayyana manzo, shehu yaƙubu gunka nazo, shehu Tijani malamina malamina. Ya Rasulallahi kai ne mai gidana shugabana, banda kowa banda komai ɗaha kai ne tanadina. Sari man wasil al-gawani wa atazil zikr al-agani wal min bir bil hisani wasl maktuma dinani wal malahi wal magani min kirani aw mabani kulli zi wa kasarabi wa biruha lil maani. Aina ha'in haka haƙin taliyan saba almasani, bisifatin zati haƙan rutbatun laisan lisani. Fahawa mukutarul baraya qabla takawinul kiyani, barazat hadaratu qabla takawinul makani.